ke yi da farko idan na gama downloading Opera kafin buɗe ta sai in sa waya na a flight mode. Ni abu da nake yi kenan sai in cire ta. In na cire ta cikin sakon 10 sai ka cire ta sai mutum ya shiga cikin Opera. Gashi Allah sa abun nan din bai kare ba ma. Remote din na kama saura abun nan guda 6 ne ya rage. So bara mu gani. Gashi bidiyon na so ya tsawo kuma. Yawwa yanzu yana buɗewa. Kai Allah sa. Yawwa to gashi nan dai yana buɗewa yanzu bai gama ba. Network ina dan ban matsala. Da farko kamun ka shigo Opera mutum zai sa wayan shi a cikin jirgi. In ya cire ta sai ya ƙara shigowa. So na san kowa san da ake creating din wallet din. Kai yawwa sai mutum ya taɓa wannan icon din na can ƙarshe. Na ƙarshe zai ga crypto wallet. Sai ka yi adin din shi zai ce zai downloading. So gashi nan yana downloading. In ya gama downloading so sai ka taɓa try it now din nan. Za su ce ka creating wallet sai ka sa password ko wani iri ka ga dama guda dai 8. Yawwa to gashi nan. Za su ce ma kai back up to Google Drive ko back up to manual sai ka shiga back up manual. Za su ce ka rubuta abun nan wa'annan wallet din to ni screenshot ko nake sai na ije su. Za ka ce I have write it down. So sai mutum ya koma nan wajen da zai sace ya sai sa wannan address din dai kamar da aka sani dai gashi nan. Kusan duk kun san nan wajen. Allah sa road din bai kare ba. Yanda za ku ga da yanda ni nake yi. So sai ka taɓa wannan verify din nan ga wanda ba su sani ba sai ka shiga nan. Allah sa road din dai bai kare ba. Yawwa kai saura sai kai connection din wallet din nan. Za ka yi allow kai confirm ka sa abun nan din wayanka. So za ka yi wannan verification ka cire wannan captcha din. So gashi nan wannan duk dai kun sani. To gashi nan sai a ce mutum ya sa number waya. So bari in sa number waya. Ka sa number waya da ka san baka taɓa yi da ita ba. Kowane kala ne kuma register ne yana yi. So gashi nan na sa. To sai su ce sai ka taɓa sense verification. Kai bidiyon yana so ya tsawo. Gashi network din ya makale. So za su ce ka taɓa wannan ka ƙara wannan captcha din again. So ni yanzu abin da nake idan na zo nan wajen suka turo da code a cikin layin. So kamun na shiga na sa code din sai in ƙara zuwa kuma sai in canza wayan network din waya daga SIM1 da yake MTN ya koma itel. Kun gani idan ni haka yanzu ya koma sai in ƙara sa ta a jirgi kuma again. Kuna kallo ai. So sai in ƙara cire ta. So ga na sai yanzu zan sa code din. Bara ku gani insha Allah cikin ikon Allah za ku ga ya wuce. Ba tare da sun sa maka wani ka taɓa yi ko abin nan ba. Kun gani gashi shikenan ya wuce. Simple as ABCD. Kana komawa can inda suke abin nan kai refresh din shi za ma ka ga selo ɗinka ya zo.